Barka da zuwa Arewa 960 tashar al'umma. An dakatar da sarakunan gargajiya mutum 7 sakamakon zargin da ake musu da haɗa baki da masu satar mutane. Sarakunan sun hada da Sarkin Fawwa, Hakimin Kankara, Sarkin Maru, Sarkin Dan Sadau, Sarkin Zurmi, Sarkin Yankin Kanwa da Marafan Bakuri, Dagacin Nasarawar Mailari, Dagacin garin Kanoma. An dade ana zargin sarakunan gargajiyan ne da hannu a kashe-kashen da ake fama da shi a yankin arewacin Najeriya, musamman a jihohin Zamfara da Katsina. A makon da ya gabata ne gwamnatin Zamfara ta sake dakatar da ɗaya daga cikin manyan sarakunan jihar kan zargin alaka da 'yan bindiga. Tun da farko, wani rahoton kwamitin bincike matsalar tsaro da gwamnatin Zamfara ta kafa a shekarar 2019 ya ba gwamnatin shawarwari guda 132, kuma ɗaya daga cikin shawarwarin da ya ba su ya ba da shawarar a bincike wasu daga cikin sarakunan gargajiyan 5 da hakimai 33 waɗanda kwamitin yake zargi da hannu a cikin ba da Zamfara matsalar tsaro. Gwamnatin Katsina ma ta dakatar da wani hakimi da take zargin alaka da 'yan fashin masu satar mutane da suka addabi jihar. Sai dai har yanzu babu wani sakamakon binciken da kwamitin yake tabbatar da zargin da ake wa sarakunan gargajiyan da ke fitowa daga yammacin arewacin Najeriya. Sarkin Zurmi Atiku Abubakar shine basarake na baya-bayan nan da gwamnatin jihar Zamfara ta dakatar kan zargin alaka da kashe-kashe da 'yan bindiga daɗin ke yin a yankin masarautar. Gwamnatin jihar Zamfara ta ƙarƙashin jagorancin Bello Matawalle ya kafa kwamitin bincike ƙarƙashin jagorancin tsohon mataimakin gwamnan Ibrahim Wakala kan zarge-zargen da ake yi wa basarakan. Sannan sai Sarkin Dan Dasau Husainu Umar na cikin sarakunan da aka dakatar a jihar Zamfara. A ranar 1 ga watan Yuni, gwamnatin Zamfara ƙarƙashin jagorancin Bello Matawalle ta dakatar da sarkin kan zargin alaka da 'yan fashin dajin, watakan 'yan kidnapping din. Daga cin Dasau Nasiru Muhammad Sarkin Kudu ya karbi ragamar masarautar. Haka kuma gwamnatin Matawalle ya kafa wani kwamitin da zai ci gaba da binciken sarkin kan zargin alaka da 'yan bindiga daɗin. 'Yan sandan Najeriya DIG Muhammad a watan Mayun bana ne masarautar Katsina ta dakatar da hakimi kan matsalar tsaron jihar. An dakatar da Sarkin Fawwa, Hakimin Kankara Alhaji Yusuf Lawan bisa zargin da ake yi masa na alaka da 'yan fashin dajin da suke addabi jihar Katsina. Masarautar Katsina ta ce ta ɗauki wannan mataki ne domin jaddadawa gwamnatin da al'umma cewa tana goyon bayan yaƙi da ta'addanci da mahukunta ke yi. Tuni masarautar ta kafa wani kwamiti na musamman da zai gudanar da bincike kan zarge-zargen da ake yi wa hakimi na Fawwa Alhaji Yusuf Lawan. Wasu daga cikin zarge-zargen da ake masa sun hada baki da 'yan sa kai wajen aikata wasu abubuwan da ba sai an fito fili an bayyana ba. Alhaji Muhammad Isuhu Sarkin Yakin Katsina kuma sakataren masarautar Katsina ya shaida wa BBC cewa babu ƙanshin gaskiya da ake yi wa wasu ke yi wa masarautar kan ciwa hakimin mutunci. An ƙara dakatar da Dagacin Nasarawar Mailari Bello Kiyawa tare da Sarkin Zurmi saboda zargin da ake mai na alaka da 'yan fashin dajin. Gwamnatin ta yi zargin hakimin ne da hada baki da 'yan fashin daji masu addabar talakawa. Yankin Zurmi da wanda yake makwabtaka da Katsina ya dade yana fama da hare-haren 'yan fashin dajin, masu satar mutane da kuma masu satar shanu.